Yeah man, aka 49, this is Omo Bayasa. Sinki mu Allah ya so mu gani nan bari nan dole magubar mu. Young boy is no me outside. Oh, many people call my name Omo Bayelisa. Hasara ta ki samu dole ashe amarya ita za a sa lalle. Makiyana sun biyo ni na kulle ko da suka zo kai haryan ta kulle. Zakaran da Allah ya so cara shine ashe kokare yayi haushin shi na banza ne. Kainuwa ashe da she na rabu ashe sam kai ba da she na mutum bane. Matsayi ne daya inda Allah ya aje ka wataran kai babba ne. Dan adam ba a iya mishi kunji ni wannan haka yake kuma gaskiya ne. Abunda zan gaya muku kare da kuki ni yau da gobe ta Allah ce kunji ni. I no get money kun gaba mai bani ilahu sarki na shi yana gane ni. Idan na yi sallah zaro baya bani kun gani ma zan wuce ma yan raini. Sako ba da kun ga gaskiya ita dai ne. Omo Bayasa. This life, yeah, you have to understand each other. Not be because we get money, you run a bad way. Just if your money finish, you find your people. That is not life, yeah. Gaskiya na fada muku kun ji ni. Duk da na san wasu za su ce ƙarya ne. Baby, get you understand me ne. Wata rana ne ma zan zamo jarumi ne. Zo mu zauna mu sha wahala tare. Inda ya zo kin ga mu duka ɗai ne. Ke da kanki na san aikin gane. Just because duniya is labariya. It's Omo Bayasa. K49. Gonna chill with big girls then. With my boys for the Nigeria.